ana ta zuwar kauna a cikin Kano, ana ta munajatin shugaban Kano, garin malamai ne fa garin Kano, garin ma'azota ne gaskiyar Kano, garin mahukunta ne asalin Kano, garin masana Allah shehunan Kano, Libatuna isa garin Kano, da wasu ma'an zakin cikin Kano, da shawaro na ma'afake Kano, da shawara jini baba na Kano, da sanin hawa a kirki na Kano, da Allah ta faruri Kano, da shaksani baban ganatan Kano, mai hula wanda yake Kano, cewa ki kusan kagarin Kano, mai gata mai ne ga su cikin Kano, wace iya si kamu cikin Kano, sauran kwande salu cikin Kano, sauran yari ya zo cikin Kano, yawa bibu mai zikirin Kano, yawa yawa dora cikin Kano, sai dina taka katsinan Kano, yawa mutu ga su cikin Kano, yawa a cikin Kano, zai sani ya taɓa Kano, kuma da amfani ba na can Kano, da matasa jawadu kuyi Kano, da soja momi ta murino, kai na musisa azizu gida Kano, ibin shi Ibrahim yana Kano, sannan kankan wari a cikin Kano, su cikin Kano, kada yana harisha saukacin Kano, kayare, da wani cikin Kano, iba kuzuri tubu cikin Kano, akir sai batura cikin Kano, wani yusuf a cikin Kano, ya bai da ba, da rike shi za ka ji magana, lokaci rikicewa domin ya wuce